shiga wata malam an ce annabi sallallahu alaihi wasallam haske ne na ubangiji. To malam wani irin haske ne wannan, ka ba mu bayani kaɗan a ciki. To idan dai mutane sun ce haske, abinda mun sani na haske shine abinda idan ya fito za mu samu daman gani, duk wato idan ya shiga tsakaninmu da abubuwa sai mu gansu. Kaga lokacin da muna cikin duhun dare da yake haske babu shi, idan mun bude idanunmu haka muna iya ganin abin da yake gabanmu ne cikin duhu ba ma gani. Haske shi ne yake ba mu daman mu ga hanya, mu ga itatuwa, mu ga abubuwa na hatsari, mu kauce musu, mu ga abubuwa waɗanda muna son su, mu zo kusa da su ko mu zo wurin su zuwa ƙarshen abin da haske yake yi mana. Haka ko ba haka bane? To ai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama hakika ga 'yan adam shine hasken da yake bayyana wa mutane abin da Allah yana so da abin da Allah baya so. Shi ke nuna wa mutane halal, da shi ne za mu gane halal, da shi ne za mu gane haram, da shi ne za mu gane abin da Allah yana so da kuma abin da Allah baya so. Watakila in ka lura kasancewar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama haske ne, abu ne wanda yake wato ya fi amfani ga hasken da rana take bamu idan dai mun gane. Domin hasken rana makafo yakan iya rayuwa, makafo yakan iya rayuwa ba tare da yana ganin hasken rana ba. Shin kana iya gaya mini da kwai mutumin da zai iya ya rayu kuma ya ji daɗin rayuwa a duniya da lahira ba tare da addinin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba? Babu. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato hakika haske ne, amma kasancewar annabi Muhammadu haske ne ai Allah ne ya faɗa, ba mu ne za mu faɗa ba. A cikin suratul Ma'ida a karanta mana qad ja'akum min Allah, to ya zo muku daga Allah haske, qad ja'akum min Allah nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allah man ittaba'a ridwanahu subul salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur bi iznihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. Haka Allah shine ya bayyana cewa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama shi haske ne. Haka ya faɗa cikin wata aya daban, inna arsalnaka shahidan mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah wa sirajan munira. Shi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama haske ne, kamar yadda dai Allah ya faɗa, kamar yadda malamai suka faɗa, kamar yadda al'umma duk gaba ɗaya shiryayyu suka faɗa. To hasken nan na annabi sallallahu alaihi wa sallama haske ne ma'anawi, banda wannan haske na kyawun kama, kyawun halitta da Allah ya bashi da kuma kyawawan ɗabi'u da Allah ya bashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya rayu da mutane daban-daban, ba a taɓa samun wani mutum da ya buɗe baki yake annabi tun gabanin annabcinsa, ba a samu mutumin da ya buɗe baki yake annabi Muhammadu yana da mummunan hali ba. Har ma a zamanin jahiliya, duk da gaban da suke masa bayan yayi da annabci, kayayyakinsu da amanoninsu suna hannunwa. Mutum fa kana faɗa da shi ko yau aka kashe shi ba za ka ki ba, amma duk da haka duk inda kake waɗanda kake cikin su baka yarda da kowa ba ka bashi amananka, sai ka je ka kai masa ka ce to kana din nan ne, duk da yake ba na son ka amma dai ya zauna wajen ka, nan ne ake samun aminci. To nan ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama haske ne wajen kyawun ɗabi'u, haske ne wajen kyawun halaye, haske ne wajen wato kyawawan hukunce-hukunce na addini masu sauƙi ga mutane, masu yawan lada gare su. Saboda haka shi haske ne kamar yadda Ubangiji ya faɗa.